takwas maza 2 da mata 6 da suka yi nasarar kamawa da ke satar yara suna kai su jihar Anambra suna sayar da su a can. Cikin yaran da aka samu har da waɗanda aka sace su tun shekaru 5 da suka gabata, musamman ma wani yaro mai suna Umar Faruk Ibrahim ɗan kimanin shekaru 10 wanda aka sace shi a nan Kano tun yana da shekaru 5 da haihuwa, kuma bayan sun kai shi jihar Anambra sun canja masa suna zuwa Onyedika Obodo, wanda a yanzu ko Hausa yaron baya ji sosai. Sai kuma Aisha Muhammad Abdullahi wacce suka sace ta tare da mayar da ita Anambra, suka kuma sayar da ita tun shekaru 3 da rabi zuwa 4 da suka gabata. Ita kuma an sanya mata suna Ozioma Obodo. Da kuma wata yarinya Amira Awwal yar shekaru 4 da Husna Salisu ita ma yar kimanin shekaru 4 da haihuwa. Sai kuma Usman Muhammad ɗan kimanin shekaru 5. Wannan yaro Usman Muhammad da ko sunansa bai sani ba na karanta Alkur'ani da hadisi a bakinsa. Uthman. Ya sunan babanka? Baban Sunan shi Baba. Ka iya karatu? Karanta mu inji. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Yamanu ya Malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Iyayen yaran sun bayyana farin ciki da godiyarsu ga Allah da ya bayyana musu 'ya'yan nasu bayan da aka ɗauki tsawon lokaci. Wata ta kirawo ni take ce min in zo an ga Haruna da wani inyamuri a cikin adaidaita sahu ya canza mai kaya, yanzu kan kalli yaron ga can ma kayan da yake jikinsa kayan da inyamurin ya sa masa ne. So aka canza mai kaya, aka same hula ya masa aski, so shi aka kama shi. Sai sa wa'annan yaran da gansu gaba ɗaya aka gano su inda suke a garin Onitsha. Mr. Paul One shine jagoran barayin satar yaran, ya ce ya kai kimanin shekaru 10 yana wannan mummunar ɗabi'a, kuma dubinsa ta cika ne lokacin da ya saci waɗansu yara guda 2 a ƙarshen watan jiya. They are 7 in number. So the first one she gave me 150. The second, the other one 150,000. So how old is the child? That time, the first one is 4 years old. A gefe guda ma dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ce rundunar ta kama wasu yara matasa guda 2, Buhari na Ali ɗan kimanin shekaru 22 da Ibrahim Muhammad ɗan kimanin shekaru 20, mazauna yankin Medile da ke nan jihar Kano, waɗanda aka same su da laifin sace ɗan makotansu mai kimanin shekaru 2 da rabi, suka kuma kai shi Ningi a jihar Bauchi, tare da buƙatar iyayen yaran su ba su kuɗi